to amma fancy baby. To ya ne? Kwana bikin bace kuma. Wallahi shiru. To da fatan dai ba kuɗin ɗinkin ne ya saka gudu ba. Hannun fancy baby kawai ba na da gari ne kwana biyu. To ya ne yanzu? Me labari? Da me ka zo? Da me ka zo? Kon mai harka ne kawai. Ba shi yau kuma ya ga da wani safaya ka zo. Abokin cin mushe ne yayi. Duk inda muka je shi ma in ya samu ni ma hakan take ba. Kamar ya abokin cin mushe. Ai nan duk wani taku tare da shi ake ajiye ayi menene in ya samu ni ma kamar na samu ni. baba a shefansi in ta kama bata waye ba ma. A aboki na za ka yi haka. Ina ga ta daukar layi. Kawai kar take fansi kar take kallon mu. Kai ka san dai matsala ta. Maganin kuɗin ɗinkin ne. 50,000 ne fa kawai. Shi ne to ka ƙi ka kawo. Ka ƙi ka kawo kuma kana daddawa. A yanzu biki kali wannan maganar ba shiga sai in kirga sai in baki to yanzu magana ka so da su. Allah sauki. Baba ka dinga yin salati ba na son wani la ilaha illallah. Abba Allah saka muku da alheri. Dan sha minti. Dan sha minti. Ko kai ne gidan magajiya. Abin da ake gudu kenan ga. Kura ka ni gidan magajiya. Dan sha minti. Na san na shi ko zai a gidan karuwai. Na san na shi ko zai a gidan karuwai. Na san na shi ko zai a gidan karuwai. Ne ma Allah la ilaha illallah. Ya ko rage muka mashahada. Ko zan kama. Ko zan kama. Na riga na kama gidan karuwai. Ba san na sha minti. Na sha minti. Na sha minti. Ka sha minti. Makoma ta shan minti. Ina zaɓin da nake ji. Ina zaɓin da nake ji. Bakin da Kuma na ƙaro ƙarfi. Dan sha minti. Dan sha minti. kawo masa fulo kawo masa Wanda ita zan tashi. kawo Ina san ba zan tashi ba. kawo to ko ma me yake kawo abin A da kan kujera. to A kan kujera. A kan da nake shan minti. A kan da nake shan minti. subhanallah A kan da nake daga kan nasa Allah ya ba ku to ka samu Allah gwamnati ya ba ku sauki. Allah ya ba ni sauki. Allah ya ba ni sauki. Na gode. Malima. a kawo A rinƙa min tofi. A rinƙa min tofi. A ɗebo karuwai su rinƙa min tofi. uzu billahi A ɗebo karuwai su rinƙa min tofi. Malama an ka addu'a ka ga ina abin. Wayo! subhanallah La ilaha illallah. Lahi za ka samu. da maganar shan Makoma ta mummunan ƙarfi. Makoma ta mummunan ƙarfi. ya ji da kansa yake Ya sha minti bakin gwamnati Ina sha minti. Wannan lamarin ya kasance. Na shi kwaɗi a gidan karuwai. Na zan abin da daidai gwargwado. ka dinga kama salatin Zan kama. Na fi son na sha minti. Na fi son na sha minti. A taro min yan mata. A taro min yan mata da ɗan sha minti. Inna inna lillahi wa inna ilaihi Wayo. subhanallah la ilaha illallah Malima. Ba na jin zan tashi. zaka tashi Ba na jin zan tashi. kai hakuri Kwanciyar nan tawa ta ajali ce. kai hakuri Makoma ta shan minti. Makoma ta shan minti. Na sha minti bakin gwargwado. Wayo. Ko ina ma. A gyara mu. Zan cika da kalmar La ilaha illallah. zan tafi can. Malima. Allah, sau- Ko da zan huce. Minti isa mu a nan. Kudan rage mun bakin gwargwado. Kudan rage mun daidai gwargwado. Allah dai ya sauke. Allah ya rufa mana asiri Atika ta Ka zo? gani abin da ake Atika nace ta zo. Ba. Mu Ka likita dinga salati. mu likita fa ta zo. Ba ta zo ba. Mu likita. Kalmar mun La ilaha illallah. zan tafi can. Zan tafi can ne ya minti. Minti. Ema, kalmar shahada ta samu kuwa? ya dai cika yana neman minti yana kiran minti yana magana zai je can ya tafi ya je sha minti da wannan kalmar ya ci
ita ce maganarsa ta ƙarshe. Ya jikin Alhaji? Allah ya mace kawa, ina ya mutu. Ya rasu? Wannan shi ne, saboda haka na haka mata ina so ki rinka karanta ta kuma ki rinka gane ni. Tun da nake shan minti ban taɓa samun minti na gyara minti na tanadi minti na bare minti na sha minti har baki na ina ta ƙarshen tunzurin minti ba sai a kanki. To saboda haka na haɗe da ina tunanin wani irin gyararren markadami da na samu a gurinki, sai na ga wace hanya zan bin saka miki. Tambayar ra'ayinki, jin ƙorafinki, sannan hanyar da zan gana kyautata miki. To saboda haka ki saki jikinki ki yadda kike so a tare da ni, kamar yadda na sha minti na ci moriyar minti, to ke ma ki saki jiki ki kwashi kudin wanda ya sha minti. Wannan shine kurin abin da zai. To saboda haka yan mata, duk abin da kike so ki fito a nan ki mun bayani, ko kuma ki turo min sako ta lambar waya da muke harka tare da ke. Tunanin wai ɗan sanda zai kama ki ko ɗan hibba zai kama ki, ko a turo wani gangamin wata ƙungiya ta tarwata tunanin ku akan kuna harkokin ku na shege aya, ƙarya ne. Allah ku wannan ƙarya ne. Saboda haka ko ƙawarki aka kama, ki sanar da ni, zan ɗebo kuɗi masu yawan gaske zo tura hukuma na karɓe ku ci gaba da shege ayar ku. Saboda haka daga yau zuwa rana mai kamar ta yau, ga kankana an tara ta irin wata kike so, ga kuma tsiran sani mai siluba, shi ma tsiri mai irin na shege aya, wanda karamin ɗan ilka ma ba cin tsiran nan, sai babban kokarin tantirin ɗan ilka ne ke cin. To saboda haka ni damar da kike so, billahi da shi nake so. Kar ki raga mun akan wannan harka, in kin raga mun na Allah ya saba yafi miki ba, kar ki raga. Ke kike bukatar kuɗi a gurina, idan kika raga mu to ban yafe miki, kar ki raga mu. Da kike so ki ce kina son kuɗi. Wannan shine kurin abin da yasa na ce mi wannan zama. Daga nan in mun fita, za mu fita mu je nan wannan fitan dan magaji. Idan muka je su to din dan magaji a garin nan da ya kaba wanda bai san cewar ba irin kayan da ba a sayarwa ba. Ki zaɓi duk abin da kike so a ɗauka a jefa shi a wannan keken turin kayan alatu, mu je gurin manaja zan biya. Wannan shi da fatan kina gane ba. Shi kenan. Ai sai mu dan kin san ina son mu rinka dan ɗauki wani ai sai mun yi kalo. Ya ba sai yi kalo. Ai kuwa tura za a gane mu saurayi da saurayi ya sai an yi karo. Wannan shi ke tabbatar da ƙauna tsakanin su biyu, masoyi da masoyiya. Ya sake karo. Yawwa. Karo da karo kenan. Karo da karo sai mai shan minti. Ai sai mu je da kaka. Kai ki zuwa ita sai duba zuwa Atika jar kwatayo. Kin ga ya A gaba za ka sa. ai abin da ya sa zan saki a gaba. Dan kika sani kallon madi. Ai madi ya fara kallo. Ai kalla da yake ina nan ina gani ina nan abin nan.
Thank you.